Labarin Musa, arziki ko jarabawa. A wani ƙauye mai nisa akwai wani talaka mai suna Musa. Yana da mata da yara uku. Rayuwarsa ba ta wuce faskaren itace da kuma haƙuri ba. Duk da tsananin talaucin da Musa yake ciki bai taɓa gunaguni wa Allah ba. Wata rana abokinsa ya shawarce shi da su je haƙan arziki ko arzikinsu a can yake. Ya shawarce shi da cewa mutane da yawa suna samun arziki. Hakan ku aka yi, Musa ya amince. Suka tafi, hakan ku aka yi. Rana na zuwa, rana na wucewa. Mutane da yawa suna samun arziki a wajen aikinsu. Amma su Musa shiru, sai gashi abokin aikinsa ya haƙo zinare mai daraja. Ya zama mai arziki, Musa kuma bai samu komai ba. Haka Musa ya ci gaba da haƙuri, ya sa yardarsa a kan Ubangiji. Koyaushe zuciyarsa a kan Allah. Sai Shaiɗan ya tunzura Musa, yana tunanin menene suke da shi, shi ba shi da. Allah ya bar shi a haka. Kullum sai dai ya ƙare jiya yau. Musa ya fashe da kuka. Ya kwana bai yi bacci ba. Musa bayan sallar asuba ya ɗaga hannunsa ya yi wata baƙar addu'a da ta fito daga zuciyarsa. Ya ce, "Ya Allah, idan ina da rabo a duniya ko a lahira, Allah ka nuna min." Da ya fita bakin aiki sai ya haƙo zinare mai girman gaske wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Zuciyarsa ta cika da tsoro da farin ciki lokaci ɗaya. Amma da aka kai ga masu saya suka ce, "Wannan dukiya ta fi ƙarfinmu. Sai dai abu ɗaya, za mu ɗau nauyinka da kai da ahalinka har zuwa numfashinku na ƙarshe." Nan take zuciyar Musa ta rikice da tsoron Allah da kuma nadama. Ya gane cewa wannan arziki fa jarabawa ce. Ya fashe da kuka yana tuba. Ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗauki dukiyar ya je ya jefa a cikin wani kogi. Nan take wani babban kada ya haɗiye dukiyar. Musa ya koma gida, zuciyarsa mai sauƙi, yana Allah ya fi komai. Darasi. Haƙuri arziki ne. Ba kowace dukiya ba ce alkhairi. Wanda ya dogara da Allah baya wulaƙanta shi. Ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ji Musa zai yi arziki ne ko ƙaƙa.